ina farilla na ne in ya baki burina kawai ni dai a bar na anaki ya zamban da ya baki banda wani aiki ya sai na Fatima ummul hasanai ne ya ƙara shigar da ni cikin halarai ya sultanul auliya ina ƙofar ka shehu tijjani ni dai na bi ka baba barhama ka kira ni da kanka ka bani sirkai yabon nan na wurinka ma'aikin Allah sai ranar ƙarshe amincin Allah gare ka ya Hamidu amincin Allah gare ka ya Ahidu ya wanda aka yi bushara da Ahmadu da ya tashi zauwa sai gashi a Muhammadu amincin Allah nake kira a gare ka ya ma'aikin Allah Allah shi ne wanda ya yi halittar ka a fagen sani shi kaɗai ne ya san ka har wani aiki ma yake taimaka kai kaɗai ka kai ya ma'aiki iyaka ko ta nan ya isa a gane baka da tamka ma'aikin Allah ba za san ka ba sai ranar ƙarshe sahibul alamati ka haske ko'ina madogaran kowa kai ne ya nuna abun san Allah da bayi Ahmaduna mai sanin da saninsa ya zagaye ko'ina Adam shekara 1000 yayi bai ida ba Nuhu shekara 950 bai ida ba Sha'aibu 882 bai ida ba Sale 586 bai karasa ba Zakariya 207 yayi bai gama ba Ibrahimu 195 bai gama ba Sulaiman 150 shi ma bai gama ba Isma'il 137 bai isar ba Yakubu shekara 129 bai isar ba
raman nasi ba za a san ka ba, arwa annasi ba za a san ka ba, ya afan nasi ba za a san ka ba. Ya abin nan yake ne, ba za a san ka ba sai ranar ƙarshe. Wajen kunya ba ai kamar ka ba, wajen haƙuri shi ma ba ai kamar ka ba, wajen tawadu'u ba ai kamar ka ba, ta ko'ina ka cika ba ai kamar ka ba. Ma'aikin Allah, abin nufin bayi har da Rabbana, katin ya ruhin jiki ya muhaiminuna, ka wanzu ta ko'ina ya mu'izuna, soyayyar ka da'iman yana a raina, a ƙara kula da mu ƙa'idil bil mu'ajilina. Ya wannan yake ne, ba za a san ka ba sai ranar ƙarshe. Jami'un mai tafi da sirrin zamani, soyayyar ka ne ta sa an ka shigo da ni, sunan ka ne na ka ara mani ni, kowa da adanka yake ado ai tuntuni. Ya abin nan yake ne, ma'aikin Allah ba za a san ka ba sai ranar ƙarshe. Wata rahama ce ta zo ba daga kai ba, wata alfarma ce aka yi ba don kai ba, wata dama ce ta samu ba ta gunka ba, sai kauni ina gare ka shugaba. Ma'aikin Allah, har yau ban ji mai nema ya yi rashi ba, sai dai in ba wurinka ya taho ba. Annabi kai ne dai ɗaya shugaba, kowa abunka bai wuce dan maula ba, ga hadinan gaban ka shugaba, dukkan bukatu a biya su sani na yi gaba. Ga mai bida a yau bara yake ta yi, mai bayar wannan san shi za ya yi, a yassare min ilimi
sai ranar ƙarshe